Shatan ya fito, kekeji za mu je, Islamic medicine na kekeji sun kware. A farkon baiti na kan sako jallabari na, sarkin nan da yayyo dare kana yayyo rana, ka ƙara salati ga ɗahajigo a gurina, har ahali da sahabu dan kwasin yi mini rana, a dafa mini in yi baiti kan ba da wuya ba. Ina al'ummar Najeriya zan yi sanarwa, dama ta samu ku tattaho kar ku tsayawa. Datta kekeji yana kira ku ji ɗan baiwa, ya tattana da magunguna bai cutarwa. Kekeji Islamic suna can Nasarawa. Me matsalar sanyi na mara zo kai dacewa, me matsala ta goloriya ka zo kai ma ɗan uwa, mai ciwo na hawan jini ka zo yayi karewa, mai ciwon esma ka zo ka za kai godewa, ɗaukewar sha'awa ta nan miji zo ka ji ɗan uwa. Ina mai ciwon siga kike ji na marhaba, mai basir da malaria ka zo don kuka jarraba, mai typhoid sanyin kashi ku zo datta zai duba, kamfanin sinyo kushe kike ji ba wanne ba, duk matsala da yardar ilahu za a yi maka magani. Mai ciwo na hawan jini ko ciwo na zuciya, har ƙarin nemar aure ku zo Allah zai biya, ko mutuwar alƙalami ku zo datta ya iya, da ƙarfin alƙalami kai aiki ba gajiya, ko rashin haihuwa ku zo da yardar Allah ɗaya. Mai tari asima ku zo nan ga dama, ɗaukewar sha'awa da wankin mara da ni'ima, datta kekeji shine kaɗai zai muku hidima, ko yaushe ku taho wajen sadatta zai girmama, don a gurinsa kaɗai ake samu ba a tantama. Me matsalar ƙanƙancewar alƙalami ka zo kusa, me toilet infection ka dage karkar rasa, alƙalamin ka ya zazzago sai dadda baya wasa, me ciwon koda ka zo kekeji da rahusa, kekeji Islamic